Prince Mai Waka Production. Muspat MD on the beat. Kufa aminai ne na tsira da Abdulrazak ba shakka. Bani na sa Allah sarkin nan da shi kadai ke bani. Kai kan fawa ka ina yo wasu saurare ni. Bana girman kai ga na kaddani kuma ni ban san rai ne. Kufa aminai ne na tsira da Abdulrazak ba shakka. Ga Nazir ga Abdulrazak ne yau abokanan juna ne. San ba sa rigima junan su ba su musu ai daidai ne. Ima na shaida Abdulrazak da Nazir aminai ne. Kufa aminai ne na tsira da Abdulrazak ba shakka. Gyala magautan ku Allahu ne ya nufe ku da alkhairi. Kalle kare ku ya raba ku sharrin duk wani mai sharri. Ga ku sau na gaba kun zarce duk makiya sai labari. Kufa aminai ne na tsira da Abdulrazak ba shakka. Ni kun burge ni junan ku samsam ba kwasa insa. Ba ku batu na wasu zancen ku tsari ba kwayin gasa. Kar da ka kushe wani kowa da tsarin yanayin aikinsa. Kufa aminai ne na tsira da Abdulrazak ba shakka. Sha yau watan jariri ne ango. Nazir Abdulrazak we are the best kuce kun zamto jigo. Ba ku fashi junan ku wanka na ganye sai dai mai jego. Kufa aminai ne Nazir da Abdulrazak ba shakka. Ni fa mutum da nake a gare su ba karya wannan haka ne. Dan na shaida kan kuma na gani lamarin zancen haka ne. Nazir Abdulrazak ni filis gare ku na zo na kayun wake. Kufa aminai ne Nazir da Abdulrazak ba shakka. Dukkan masoyanku suna ta faɗar ku suna yaba halinku. Domin kun dace da juna babu musu a tsakaninku. Na muku san barka Allah ya bar ku da juna kun haɗa kanku. Kufa aminai ne Nazir da Abdulrazak ba shakka. Masu gidan shirri a gare ku san ba zai muku tasiri. Babu musu maganar gadanai gare ku ko ba mai inkari. Rabbi ya sa ku zamo wasu an gaba ku fi ƙarfin